saduka muke a nan bangaren hukuma muke. Gyaran kasar mu aikin ka ne. Ya mutanen Faransa ihu suke ana can wajen azaba ake. Ko yau Faransa ta yi jijjiga ta ce yau kawai da mu ne take haba baba ba ka san tsangwama mu ɗauran su to uban wasu ke. Gyaran kasar mu aikin ka ne. Kuɗaɗiya masu siffar da ba kuɗaɗen kasar mu ai sun raba haba baba sai a musu hukunci muna so mu je su yi suke. Gyaran kasar mu aikin ka ne. Yariman gangar sasa nake anan sabaha mu alahi muke muna so mu ganga koya kake anan bangara bibi kake. Baba ya bila yake Allah tsare ka gaban ka da baya ya rage maka kaya to makiya mun bar ku a baya. Baba ni du'ai muke mu ma kanka yaki muke. Gyaran kasar mu aikin ka ne. Gangar saska abar mu a baya